Mustapha Z1 TV, duniyar nishadi. A karon nan talaka bai ma da bukatan sai an ce masa ga abin da zai yi. To saboda waye a layin gidan mai, waye a layin banki, waye yake yawon zuwa POS, waye yake zuwa kasuwa yana wahala, waye ake kashewa, waye a cikin kunci ko yaushe, waye ake wa alƙawari ba a cikawa, sannan waye ke yin zabe. Duk talaka ne a cikin wannan halin. yanzu ne abin Matukar talaka bai hankalta a wannan time din ba zai taba hankalta ba. Akan me kake magana? Kai ka san duk wanda zai dauki kuɗi ya baka dan ka zabe shi, baka zabe shi dan yayi maka aiki ba. wannan ka faɗa kanka tsaye. Lalle talaka ya kamata hankalin mu ya dawo jikin mu. Ya zama dole mu nemi mafita. Kwankwaso ne zabi na. Ba zai iya cin zabi ba. Waye yake bada mulki? Waye yake karbewa? Bai da karfin cin zabi. Babu shakka bai da karfi. Mun yadda sun fi shi karfi. Mun yadda sun fi shi kuɗi. Mun yadda sun fi shi fara'aji. Mun yadda sun fi shi manya. Yaya za ka dinga irin wannan furucin? Ka sani idan Allah ya tsaya ma a faɗa, babu wanda zai ja da kai. Kina abin maganar ka. Dole ne a faɗi gaskiya. Ban damu sai mulki ya ci gaba da zama a yanki na ba. Menene ya faru? Matukar ba cancantacce aka tsayar a yankin nawa ba. Tunani mai kyau. Mu daina bari ana bautar da mu. Lalle mu san mutanen da zamu zaba. Gaskiya. Zaben cancantacce ba asarar ƙuri'a bace ko da bai ci zabi ba. Wannan ka faɗa kanka tsaye. Kana da amsar da zaka ba Allah idan ya tambaye ka. Haka. Kwankwaso ne zaɓi na, amma duk wanda ke shine alkhairi ga ƙasar mu ya ubangiji ka ba mu shi. Ya Allah duk wanda shine alkhairi ga ƙasar mu Allah ka ba mu shi. Ya Allah ka ba mu wanda yake son mu ba wanda muke so ba. Ya Allah ka ba mu wanda zai ji tausayin mu. Yan uwana talakawa ku farfado sannan ku ci gaba da addu'o'i. Shine zai sa hankalin mu kwance na kowa ma a kwance. Allah ya sa mu dace. Ku sani duk wanda kuka zaɓa ya zo wa al'umma rashin daidai. Zaɓin ku shi ya cutar da wannan al'ummar. Allah ma ba zai basu.